Yan mata in kin amince zan zambawa gare ki. Ya gamo a hanyar tafiya ta daga yan budurwa na taku. So nake na ɗanye mata zance na ci zuciya ta na shakku. Salam alaiki yan mata na zo gare ki. In daure ki amsa wani sako na zana baki. Na daɗe ina bin ki a baya zuciya ta ce kar da na barki. Tunda na sa kalar ki dona na ji zuciya ta na shauki. Ta ce da ni wai lallai sai na tare ki. Don akwai bayanan sirrin da take so ta baki. Karki furta mummunan zance wanda zuciya za ta yi jinya. In ya zama ban yau nasara ba zuciyar ki ne dole na juya. Sana zama kamar mai yin hauka sannadin ki ne zana ba hanya. Ba a gane me ke damuna ko da likitoci masu jinya. Zama majjaloli kan hanya san ki ya zama min sanadiyya. Dore amince in zambawa gare ki. Sallama yan mata ba ki amsa ba. Da ke nake kin je da ke nake. Duk da an ce shiru magana ce ina jiran amsar taki. Duk sayin da gari zai waye rufin asirin ba fataki. Haka zan kasance mijiran amsa gare ki. Yan mata saurara, yan mata saurara. Tafiya zaki ba kara, na ga abu kamar almara. Da rake amsa, yan mata da rake amsa mini manufata. Karki sa soyayi mini rata, fara jin sauran yan mata. Karki karya min zuciyata, in ji kalaman da na furta. Dole ki take amince, Ki amsa zancen kauna da na yau gare ki.